Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu ta Yankaba TV. Kuma ina so zan yi amfani da wannan dama domin gabatar muku da wannan tasha ta Yankaba TV, wadda na san wasu sun santa, wasu kuma dai labarinta suke ji. To wannan tasha dai mun buɗe ta ne domin kawo muku shirye-shirye a ɓangarorin da suka shafi harkoki na kasuwanci na cikin wannan kasuwa, wato ɓangaren kayan miya kenan. Kuma za mu rika kawo muku hira ta musamman tare da shugabannin wannan kasuwa domin jin yanayin yadda farashin kayayyakin miya yake kasancewa a cikin wannan kasuwa. Ba iya nan muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman a cikin wannan tasha tamu wadda za ta rika kawo muku hira da matasanmu akan al'amuran da suka shafi sana'o'insu da shauran al'amura wayanda suka shafi matasa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha, kuma kar ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Mun gode.